image ɗina. Zan je misali in shiga cikin sharing ga light na shige shi yana buɗewa, ga edit tsakiya na taɓa shi, ga object haka misali na taɓa shi alamar scissors gashi nan. Zan yi highlighting kamar haka. Kana gani? Ka gani? Na yi highlighting ɗinsa. To ka ga na yi shiga wannan ɗan kuma na cire shi. Ga ɗan wani guri da na to ka ga ka shiga cikin smart erase inda za ka cire abun da kaga ba ka so ka cire a ciki. Yanzu misali ka ga zai kam na cire shi. Yanzu misali na tafi. Ka ga misali yanzu gashi na cire na yi cire hotunan. To zan je in pick image misali zan select ɗin hotunan da nake so ya zama bani background. Ka ga misali ga abin da na ɗauka. Kana gani? Ka ga na yi select to ka ga yanda hoton ya fito. Ka gan shi a ɗan uwan. Ka ga za ka saita shi ka post size ɗinsa an ka zoom ɗinsa ka sa yanda kake so da ka ga ya kasance sai ka saving sama. To ɗan uwa na gode naku ɗan kyauta take edit da Allah ku daure ku mana subscribe sannan ku yi liking ku danna ƙararrawar sanarwa lokacin da muka ɗaura bidiyon mu bisa cikin sauƙi.